Tsaro ya inganta a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ji mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu. Maganar da ta jawo zazzafan martani daga ɗan fafutuka Reno Omokri, inda ya ce, na yi alkawarin zan baiwa Garba Shehu ladan dala 20,000 kwatankwacin naira miliyan 7,640 muddin inda har ya je ya kwana babu jami'an tsaro a tare da shi. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter. Ya ƙara da cewa tare da tabbacin ko shaidan ganewa ido na ɗan jarida mai zaman kansa. Daga ƙarshe ya rufe da cewa zan sa kuɗi a hannun Dele Momodu idan har Garba ya karɓi ƙalubalen. Yankin Kore da Kwashebe yankuna ne da ke fama da harin ta'addancin 'yan bindiga daɗi da kuma Boko Haram. Yankin Kwashebe yanki ne a jihar Borno da ya fuskanci mummunan hari daga mayakan Boko Haram a kwanakin baya, inda suka kashe manoman shinkafa sama da 100. Kada ku manta, ku yi subscribe wa Najimi Hausa TV, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryen. Mun gode.